Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jama'a wajibi ne a kanmu mu kiyaye mugunta babu shakka mugunta tana da illa ka yi iya ƙoƙarinka ka gani har mutuwarka baka taɓa yin mugunta ga wani ɗan adam ba in za ka iya to yi iya ƙoƙarinka ka tabbata har ranar da kake barin wannan duniya babu wani ɗan adam guda da aka samu ka cuce shi imma ta sashin dukiyarsa imma ta sashin jikinsa imma ta mutuncinsa don kuma malamai suna cewa ita mugunta adashe ce mugunta tana daidai da adashe in ji malaman sunna in ka yi zubi to sai ka jira ranar ɗauka Allah maɗaukaki bai bar annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi game da mugunta ba shi da kansa ya saukar da aya inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun lallai Allah maɗaukaki yana umurtar ku musulmai ku riƙi adalci ku zan masu kyautatawa wa ita izil qurba ku ringa alhairi ga danginku ‘yan uwan jini wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi Allah ya hana ku alfasha ya hana ku mummunan aiki kuma Allah ya hana ku mugunta ya idukum Allah yana muku wa'azi da kansa kaga maganar ba a batta a hannun annabi Muhammad ba ya idukum Allah yana muku wa'azi da kansa la'allakum tazakkaruna da fatan ku tuna al'amarin mugunta yana da girma a karantarwar annabi Muhammad babi ne mai girman gaske matsala ce da take ɗauke da haɗari don haka Allah ya ba mu misali da tarihin ƙaruna inna ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi ƙaruna ya kasance fa cikin mutanen annabi Musa
sai aka baka somari idan kana sauri to bari a dunkula maka laifin ƙaruna. Allah ya ce fa baga alaihim mugunta yayi wa mutanensa shikenan. In ku za ka iya zama ka yi haƙuri ka saurari bayani to ga ci gaba. wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Allah ya ce mun bashi nau'ukan ni'ima, mun bashi dukiya, mun bashi taska, yana da dukiya mai yawa wanda mabudan dukiyan kurum da za a tara ki na adakan da aka kulla dukiyan karuna latanu bil usbati ulil quwwati, sai an nemo katai maza masu jin ƙarfi a tara jama'a guda ba za su iya daga ki na akwatin dukiyan karuna ba, in ji Allah madaukaki. Allah yana da hikima wajen bayaninsa. Inna qaruna kana min qaumi Musa, lallai qaruna yana cikin mutanen annabi Musa. To kafin ma a kai ga bayani sai Allah ya dunkula laifinsa waje guda ya ce fa baga alaihim, mugunta yawa al'ummarsa. To sannan Allah ya fara bayani a tafsilu wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafra. Jama'a suka ce makaruna kul ka cika baki tunda ka samu dukiya, inna Allah la yuhibbul farihin, don ko Allah bai son masu cika baki. An yi masa nasiha, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, wannan ni'ima da Allah ya baka ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da ita, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ba a ce lahirar kaɗai za ka sa a gaba ba, kada ka manta rabona ka na duniya. Babu laifi don ka ci wannan ni'ima, amma dai kar a manta makoma. Wa ahsin, kuma ka kyautata kama ahsanallahu ilaika, yanda Allah ya kyautata maka. Sai dai maganar dai ita ce wala tabgil fasada fil ardi, kada ka rika neman barna cikin ƙasa, inna Allah la yuhibbul mufsidin, don ku Allah bai son masu barna. Ya samu dukiyar tasa bata ishe shi ba, ya hada da ta ‘yan uwa, gashi da mako baya alhairi, sannan kuma ya sa ido akan dukiyar da wasu suka samu. Ai amsar da ya ba wa mutanen ita ce, qala inna ma utituhu ala ilmin indi, kun ga wannan dukiya ai an bani ne saboda wani ilimi da nake da shi, na fi kowa ilimi, shi yasa na samu wannan ni'ima. Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'a. Ashe karuna bai sani ba, kafin zamaninsa Allah ya hallaka al'ummomi masu yawa waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi kuma sun fi shi tara dukiya. Wala yus'alu an zunubihimul mujrimuna, ba a ma tambayar laifukansu in mala'iku sun zo hallaka waɗannan. Mala'ika in ya taho hallaka su bai tambayar me ya laifinsu saboda tsananin fasadi da suka yi. Fakaraja ala qaumihi fi zinatihi, ƙaruna ya fito cikin jama'arsa. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. قارون ya fito cikin ni'ima, ya fito cikin ƙawa ga dukiya. Waɗanda suke neman rayuwar duniya ganin ƙaruna suke cewa kai to ina ma a ce muna da irin abin da ƙaruna yake da shi na dukiya. Innahu lahu hazzin azim, lallai fa ƙaruna mutum ne mai babban rabo. Wa qala allazina utul ilma wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Waɗanda ko aka ba su ilimi
masu fahimtar addini suka ce kai tonku don mutum yana da dukiya ba abin sha'awa ba ne, wanda ya samu lahira shine abin sha'awa ba wanda ya samu duniya ba. sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha, sakamako da Allah ke badawa ga mutumin da ya yi imani ya yi aikin kwarai ya fi mutumin da aka bashi duniya. Amma fa gida na lahira wala yulaqaha illa sabiruna, babu masu samun da sai masu hakuri. Allah ya kawo ƙarshen kissan Karuna yace fa kasafna bihi wa bidarihi al-arba, tunda yaki jin nasiha yau da gobe bata bar komi ba, sai muka nutsar da shi a ƙasa da gidan da ya mallaka. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, babu wata jama'a masu iya taimaka masa min dunillahi koma bayan Allah, wa ma kana minal muntasirin, kuma gashi baya tare da Allah bare ya samu taimakonsa. Waɗanda ya dogara da su a duniya ba su iya taimaka ba, kuma gashi bai yi halin kirki ba bare ya samu taimakon Allah. wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wai ka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Aka waye gari jiya waɗanda suke fatan a ce suna da dukiya irin ta Karuna, yau sun ga Allah ya hallaka Karuna, suke cewa kai Allah kan shimfiɗa dukiyarsa ga wanda ya yi nufi cikin bayinsa, kuma Allah yakan kuntata ga wanda ya yi nufi cikin bayinsa, wani a ba su dukiya, wani kuma Allah ya ba shi talauci. Laula an manna Allahu alaina, in ba dan Allah ya mana ga mankatar ba, ai la khasafa bina, da mu ma an nutsar da mu. Muke fatan ina ma muna da dukiyarsa fa jiya, ashe dai yana cikin halakakku. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, kai to ashe dai kafirai ba su cin nasara. Sai Allah ya kawo maganar ƙarshe game da kissan Karuna, yace tilka darul akhiratu, kun ga waccan gida na lahira, kamar kana ganin ta gidan aljanna, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, muna ba da lahira ne ga wanda baya son girma a duniya. Magana ta ƙare, sai ka sama ma kanka wuri. Muna ba da lahira ga wanda bai son girma a duniya, in ji Allah maɗaukaki, wala fasadan, kuma mutumin da bai son barna, ko takalarsa aka yi sai ya ce na yafe, bare kuma a ce shi ke shirya mugunta. Allah ya ce wannan bai samu gidan aljanna. Wal aqibatu lil muttaqin, aqibar karshe ta masu kiyaye dokokin Allah ne. Don haka Abu Huraira, sahabin Annabi Muhammad, yace kun ga wannan aya ta yi mana taqibi na kissar Karuna, tana magana ne akan mutumin da yake ta'adi a nan duniya, a tajabburu fil ardi wal akhdhu bi ghairi al haqq, mutumin da ke kwace dukiyar mutane babu haƙƙi. Wannan aya a kansa take magana. Sayyiduna Ali a zamaninsa yakan shiga kasuwa yana nasiha ga musulmai attajirai, yana cewa kun ga wannan aya ta suratul qasas, nazalat hadhihi al-ayatu fi ahli al-adli wat-tawadu'i, wannan aya ta sauka ne don bayanin mutane da suke adalci, mutane da suke tawali'u ba sa daga kai, min al-wulati, waɗanda aka ba su shugabanci, wa ahli al-qudra, wanda ke da wani mukami ya tabbatar yana adalci baya daga kansa. Sayyiduna Ali ya ce min sa'irin nasi, dukkan mutane, kowa wannan aya tana hawa kansa, matuƙar kana riƙe da ragamar shugabanci, to ka ɗauki wannan ayan ka riƙa maimaita ta, yanda Umar bin Abdul Aziz, halifa mai adalci a bayan khulafa'ur rashidin, malaman tarihi suka ce wannan aya ita ce kalmarsa ta ƙarshe a duniya. Ya zo mutuwa aka je yana cewa tilka darul akhiratu naj'aluha
lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin sai Allah ya amshi ransa. Gidan lahira ba ta mai son girma bace in ji Allah madaukaki, wanda duk yake son ɗaukaka yake kuma ƙoƙari ya same shi to fa gidan lahira yana da wuya gare shi sai yayi da gaske. Wala fasadan, haka nan mutumin da ke cutan bayan Allah hakkinsu yana da wuya ya samu gidan aljanna in ji Abu Huraira, domin ayar akan su take magana. Alladina ya'khuduna amwalan nasi bighairi alhaq, waɗanda suke amsan dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Don haka sayyiduna Ali yake cewa ita wannan aya tana magana ne akan mutanen da ke adalci, waɗanda suke tawali'u idan sun samu wani mukami ko shugabanci akan al'umma, suna tsare hakkin da ke tsakaninsu da Allah kuma su tsare hakkin da ke tsakaninsu da bayin Allah. Aljaza'u min jinsil amal, don haka Allah yana wa bawa sakayya gwargwadon aikinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin hadisin da Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta, silsilatul ahadithi sahiha, hadisi na 915, 918, 978, manzon Allah ya ce, ma min zambin ajdaru an yu'ajjila Allah ta'ala li sahibihi al-uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Babu wani zunubi a duniya wanda nan da nan in ka yi shi Allah maɗaukaki yake saukar ma da uquba kafin ka sadu da shi a ranar tashin kiyama. Da ka yi wannan zunubin to fa ka tabbata sai Allah ya maka uquba kafin ma ka haɗu da shi. Daga duniya ake samun azaba a kanta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace babu wannan zunubin kamar yanke zumunci da mugunta. Duk mutumin da ya zamanto mugu ne to ba zai bar duniya ba sai muguntan nan ya koma kansa. Wa qati'atur rahimi, haka nan mutumin da ke yanke zumunci yana da wuya wannan mutumin ya gama lafiya. Duk mutumin da bai kulawa da zumunci ka lura da al'amarinsa sai ya kama kamar abu zai yi kyau sai ya lalace, saboda akwai fushin Allah maɗaukaki a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal khiyanati wal kadhibi, duk mutumin da ya zan yana cin amana, an baka ajiya ka ci, duk mace amana bai gamawa da duniya lafiya. Annabi ya ce wal kadhibi, haka nan makaryaci. Wa inna a'jala ta'ati lasillatur rahim, in kana so ka san aikin da mutum in yayi nan da nan yake samun lada tun daga duniya, to rike zumunci, in ji manzon Allah. Duk mutumin da ke sada zumunci yana cin ribar tun daga duniya kafin a je kiyama. Sai annabi ya ce hatta inna ahlal baiti la yakunu fajara, ana samun mutanen banza, babu mamaki kafirai ne, to amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatanmu amwaluhum, sai kaga dukiyarsu tana haɓaka, wa yakthuru adaduhum, kaga adadinsu yana ƙara yawa, idza kanu yuwasilu, matukar suna sada zumunci. Ko da kafirai ne suke da halin kirki, manzon Allah ya ce za ka ga al'amarinsu yana yin kyau, kuma ko da musulmai ne suke da halin banza, to ka sa lura sai ka ga al'amarinsu ya lalace. Don haka babu abin da ɗan adam zai yi shi nan da nan a duniya ya samu uquba kamar mugunta da yanke zumunci. Hadisin yana cikin riwayar al'imamu Abu Dawud da al'imamu Tirmidhi. Inna sunnatullah jalla wa'ala, لكن الذين يمكرون المكر السيء ليوجهوه في صدور الآخرين ووجوههم وأعرابهم وحياتهم فالأمور والأحداث لا تمضي في الناس جزافا. abin takaici mutane sukan ɗauka
idan sun yi mugunta shi kenan abin ya tafi. Ina yanda ka san gari yakan waye dare ya zo, to wallahi haka abin da ka aikata da safe gari bai sake wayewa face abin nan ya dawo kanka, in ji manzon Allah. Duk abin da ɗan adam ya yi yana yin sa ne ma kansa. Idan mutum ya sanya makirci a gabansa, to ya yi shirin tinkarar makirci a gabansa. Duk mutumin da ya ƙulla mugunta ga wani, wannan muguntan sai ta dawo kansa kafin ya bar duniya. A suratul Nahl Allah ya ce qad makara allazina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-azabu min haythu la yash'urun. Waɗanda suka gabata sun shirya makirci iri-iri, amma Allah bai kyale su ba, ya turo musu azaba ta inda ba su tammani. Littafin Allah alqur'ani yana cike da wannan haƙiƙa, yana karantar da mutane saboda ɗan adam duk abin da zai aikata ya dube shi da kyau, don kuwa duk abin da kai sai ya yi bouncing zai dawo. In alhairi kai sai alhairin nan ya dawo, in sharri kai sai sharrin nan ya dawo. Wala ya ishul hayata gafilina an sunani hal asliya. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. الله شكاري Allah yana tsaye yana kulawa da kowane rai, duk abin da mutum ya aikata Allah yana sane da shi. Babu wani abin da za ka aikata a duniya in ma ka bayyana shi ko ka ɓoye. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi an bi zahirin min alqawl. Ka ɓuya ka shirya makirci ga ƴan uwa, to Allah bai ɓuya ba, ya san abin da ka shirya. Kuma Allah madaukaki yana tanadin uquba ga bawan da yayi kokarin cutar da bayin Allah. Aina yazhabuna min jaza'illahi wa iqabihi. فهو الذي يدعو الناس أن يفعلوا الخير لبعضهم. abinda Allah ya kira mu shine mu dinga alkhairi. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, mu rika kyautata ma juna hatta tatanazzala ar-rahmatu wal barakatu. Idan mun yi haka shine albarka yake sauka cikin al'umma, rahamar Allah take sauka cikin al'umma. Illa annahum يسرون على الفساد والطغيان إنهم مدعوون أن يعيشوا في هذه الحياة في كنف عباد الله. سبحان الله. الله مدوككي يتي استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. mugun tanadi bai komawa face ga mai shirya shi. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Duk mutumin da ya zama mugunta yake, Allah ya ce to akwai abin da yake jira face irin abin da ya auku ga na farko. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Abin da ya auku a zamanin farko shi yake aukuwa a zamanin ƙarshe. In na farko yayi halin kirki ya tsira, to na ƙarshe in yayi halin kirki zai tsira. In na farko ya yi halin ya halaka, to na ƙarshe fa in ya yi koyi da shi shi ma makomarsa ita ce halaka. Ba ka taɓa samun canji ga tsari na Allah maɗaukaki, in ji shi a suratu Fatir aya ta 43. Falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila wa huwa yuhiqu bihim. Allah yana kewaye da al'amarin ɗan adam, wa yahiqu wa yuhbitu a'malahum. Don Allah ka lura da yadda tarihi ya tabbatar mana misalai da dama a cikin alkur'ani. An ba mu misali da fir'auna. Allah maɗaukaki ya ce ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Fir'auna ya cutar da bayin Allah, ya mai da tashi bayi, ya raya wanda yake ganin zai iya raya shi, ya kashe wanda yake ganin zai iya kashewa.
me Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi mu kuwa sai muka ce tun daga wasu can an cutar da su an wahal da su to mu kuwa mun yi alkawari sai mun ɗaukaka su in ji Allah maɗaukaki waɗannan da fir'auna ya dinga gallaza musu nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin za mu mai da waɗannan da fir'auna yake wahalarwa sai an wayi gari su ne shugabanni a duniya kuma sai an wayi gari sun gaji mulkin fir'auna in ji Allah maɗaukaki tun da dai mugunta ya sa a gabansa kuma ba haka ba wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun ba za su bar duniya ba sai mun nuna musu kuskuren su don haka mugunta tana da illa jama'a duk mutumin da ya yi mugunta kafin ya bar duniya sai ya ga sakamakon aikinsa me ya faru sai ga annabi Musa aka ba wa fir'auna labari waɗannan jama'an da yake azabtarwa daga cikinsu fa za a samu wani yaro wanda zai yi sanadin halakarsa ya ce to a dinga kashe su aka dinga kashe jariran banu isra'ila khawfan min zalika as-sabiyyi min bani isra'ila an yudammira alayhi mulkahu wa sultanahu fa kana alladhi khafa minhu yasa ana kashe jarirai saboda kar a haifi wanda ma zai zama sanadiyar rabuwarsa da mulki amma hatararsa ai bata yi magani ba bal huwa alladhi rabbahu sai Allah ya turo jinjirin gidansa kare nan min shi ya rike ajalinsa wa at'amahu ya dinga bashi abinci wa kasahu ya bashi sutura hatta balaga ashuddahu wastawa sai da annabi Musa ya kai minzilin mutum ya samu kwari sannan sai Allah ya turo abinsa fir'auna ya yi shirin da duk zai yi ya ga cewa ya hallaka annabi Musa a suratu gafir Allah ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab duk makircin da fir'auna ya dinga shiryawa Allah ya yi kariya ga annabi Musa kuma abin nan da fir'auna yake hattara kar ya same shi sai da ya auku mummunan azaba kar ba mu je nesa mu dawo tarihin annabi Muhammad wa hiya quraish tuhadhiru an-nasa min an yasma'u min an-nabiy Muhammadin manzon Allah yana wa'azi babbansa Abu Lahabi yake bin sa duk inda zai tafi wa'azi ni ban taba ganin ma kafiri irin Abu Lahabi ba a rayuwana wanda kana wa'azi duk inda zaka tafi wannan kafirin zai bi ka idan annabi ya ce fari Abu Lahabi ya ce baki ne ƙarya yake duk lungun da manzon Allah zai shiga Abu Lahabi yana biye da shi sun hana a saurari annabi Muhammad li Allah yugayyira uqulahum bi za'mihim fa kana akasu ma makaru duk shirin da suka yi ba su ci nasara ba fa idza bin nasi tadhhabu li tasma'a minhu fa yu'minu wa takhsira quraish lil ma'raka karshen al'amari qurayshawa su suka fadi da suka ga al'amarin annabi Muhammad gaba yake sai suka kira mitin wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin sun kira mitin yaya za mu yi da Muhammadu a kashe shi ne a kore shi daga garin Allah ya ce suna can suna nikin na makirci ni ma kuma ina shirin mai da makircin a kansu in dai mugu ba zai bar shirin mugunta ba shi kuwa Allah ba zai bar shirin mai da muguntar a kansa ba wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin suna shirya makirci Allah yana shirya makircin a kansu Allah shine mafificin mai da makirci mai makirci a kansa wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashkurun sun shirya makirci mun shirya mayar da makircin a kansu alhali su ba su sani ba dan shi mugu kullun tunaninsa shine in yayi fa zai ci nasara Allah yake fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in
ka duba ƙarshen al'amarin makircinsu da su da jama'an nasu baki ɗaya mun darkake su mun hallaka su babu guda ɗaya da ya saura. Don haka ba wai zamanin annabi Muhammad kaɗai ba ne, duk duniya tun daga farko har ƙarshe inda duk aka samu mugu mai shirya makirci don ya cutar da wani ɗan adam, wallahi tabbata abin zai koma kansa. Suratul An'am. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. kowane gari ka gani a duniya in ji Allah maɗaukaki akwai miyagun mutane masu shirya mugunta, duk garin da ka gani. wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, suna ganin sun kai makura yanda za su iya shirya mugunta ga ɗan adam, za su shirya ma gadan zare wanda ba za ka iya tsallake shi ba. Duk wani gari da ka sani akwai irinsu. To Allah ya ce wa ma lahil makru jami'a, duk irin makircin da magabata suka shirya, ai makircin yana hannun Allah madaukaki. Ya alamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqiba dar. Allah yana sanin abin da kowane rai yake aikatawa, kuma kafirai da sannu za su san akibar liman uqiba dari ga waye gida na ƙarshe ke. Lahil makru jami'a, duk irin makircin da magabata suka shirya, ai makircin yana hannun Allah madaukaki. Ya alamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqiba dar. Allah yana sanin abin da kowane rai yake aikatawa, kuma kafirai da sannu za su san akibar liman uqiba dari ga waye gida na ƙarshe ke tabbata gidan aljanna. Allah shi mana kariya. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye Allah, mu ji tsoron Allah, mu bi umarnin annabi Muhammad, kada mu saba wa manzon Allah, mu daina shirya mugunta ga junanmu. Larabawa suna da karin magana, suna cewa man hafara li akhihi hufratan waqa'a fiha. Duk mutumin da zai tona rami saboda dan uwansa ya fada, to akwan a tashi shi zai shiga. Ko Hausawa suna da irin wannan karin magana. Mai haka ramin mugunta, in kana tona ramin mugunta ka tona shi me? Larabawa suna da irin wannan karin magana, man hafara li akhihi hufratan waqa'a fiha. Duk wanda zai tona ramin mugunta don dan uwansa ya fada, to babu shakka shi zai fada. Wa man hataka hijaba akhihi hatakat awratuhu. Duk mutumin da zai yaga suturar da ta rufe al'auran dan uwansa, ba zai bar duniya ba sai Allah ya nuna al'aurarsa. Wa man salla sayfal bagyi qutila bihi. Duk wanda ya zara takobi na mugunta, to da wannan takobin za a kashe shi. Don haka al-Imam Zuhri, malamin Imam Malik, Allah ya ji kansa, yake ruwaito wani hadisi. Annabi ya ce la tamkur wa la tu'in makira. Duk inda kaga wani mutum yana shirya mugunta, to kar kai shirya muguntan kuma kar ka taimaka masa. Me yasa? Annabi ya ce fa inna Allah ta'ala yaqulu, don Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Mummunan makirci bai aukawa face ga mai shirya shi. Don haka karka shirya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabgi, kada ka yi mugunta, wala tu'in bagiyan, karka taimaka wa mugu. Me yasa? fa inna Allah ta'ala ya kulu, don Allah ya ce faman nakafa fa inna ma yankusu ala nafsihi. Wanda ya warware alkawarin da ke tsakaninsa da Allah ya yi makansa. Suratul Fatih aya ta 10. Kuma a wata aya ta suratu Yunusa, Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma bagyukum ala anfusikum. Muguntar da kuke shiryawa tana komawa ne kanku. Inna ma bagyukum ala anfusikum. Duk muguntan da kuka shirya tana dawowa kanku, in ji Allah madaukaki. Malamai magabata suna cewa ya ayyuhaz zalimu fi fi'lihi, kai wanda ke zaluntan jama'a ta wajen ɗabi'unka, yana da kyau ka sani
az-zulmu mardudun ala man zalama, zalimcin nan ana mai da shi ga wanda ya shirya shi. Wato duk sa'ilin da zuciyarka ta saƙa maka shirya mugunta, to don Allah ka tuna da kyau, zalunci bai tafiya haka nan kurum, sai ya dawo kan wanda ya shirya shi. Ila mata anta wa hatta mata, zuwa yaushe? Jama'a mu yi hattara, mu mai da hankali. Tafsil masa'iba wa tansa ni'am, kana kirga fitinar da ta same ka, ka manta ni'imar da Allah madaukaki ya ma. Ga hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana silsilatu sahiha hadisi na 1057. Annabi ya ce al-makru wal khadi'atu wal khiyanatu fin nar, makirci da yaudara da cin amana makomarsu wuta ne. Don haka a lahira duk wanda suka bayyana a jikinsa ba a sauraron shi face a tura shi wutar jahannama. Hadisi ya inganta daga bakin annabi. Kada ka yarda a samu siffar ka siffa ce ta mai kulla makirci, siffa ce ta mayaudari, siffa ta mai cin amana. Manzon Allah ya ce mutum uku ɗin nan ba su kai labari a ranar tashin kiyama. Al-makru wal khadi'atu wal khiyanatu fin nar. Wa qawluhu fin nar ya'ani fil akhirah tudkhilu ashabaha fin nar. A ranar tashin kiyama wanda duk aka tashi ana bayanin halin jama'a, aka ce shi wannan mutum ne mai iya shirya makirci, kaga wancan mutum ne mayaudari, wancan maci amana ne. Annabi ya ce to dukkan su yan wuta ne. La haula wala quwwata illa billah. Me yasa? Li'annaha min akhlaqil kuffar, domin gaba ɗaya ba sa cikin halayyar musulmai. Zamanin annabi Muhammad babu makiri cikin sahabbansa, babu mayaudari a cikin sahabban annabi Muhammad, babu maci amana cikin sahabban manzon Allah. In ana maganar mai shirya makirci, mugu, mayaudari, maci amana, sai a ce ai kafirin nan na unguwa kaza. Ba a kiran sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. La min akhlaqil mu'minin al-akhyar. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام في سياق هذا الحديث: وليس من أخلاق المؤمن المكر والخديئة والخيانة. da makirci da yaudara da cin amana ba sa cikin halayyar mumini, in ji annabi Muhammad. وفي هذا تحذير عن التخلق بهذه الأخلاق الدميمة. wannan ya isa ka gane waɗannan ɗabi'u ba su da kyau. A ce ma ba a samu cikin sahabban manzon Allah ba, ana kirga sahabi aka ce ma ai wannan yana da siffan makirci, to ba sahabin manzon Allah bane, munafiki ne. Don wannan siffa ce ta munafikai. Wal khuruj an akhlaqil iman al karima, ka duba tafsirin al imam al qurtubi. Allah yace man kana yuridu al izzata falillahi al izzatu jami'a. Idan kana neman girma, ba wajen jama'a ake nema ba, dattijo. Ina ake neman ɗaukaka? Ka neme shi wajen Allah. Wannan kamar martani ne ga 'yan siyasa, domin da yawa ba su ganin za su samu ɗaukaka sai sun shirya mugunta ga 'yan uwa, a shirya mugunta a cutar da bayin Allah. Wanda duk yake neman ɗaukaka ya neme ta wajen Allah, in ji shi a suratu Fatir aya ta 10. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. magana kyakkyawa tana tafiya ga Allah maɗaukaki, aikin ƙwarai shi yake masa tsani. Roƙi Allah ka zan mai halin ƙwarai, wallahi Allah ya isar maka. Babu ruwanka da neman gudunmawan bayan Allah. Amma Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'ati, waɗanda suke shirya miyagun makirci saboda su samu ɗaukaka, lahum azabun shadidun wa makru ula'ika huwa yabur. Suna da azaba mai tsanani, sannan makircin waɗannan yana wacewa, ba su cin nasara a kansa. Wannan aya ta ishe ka ka gane yadda ake samun ɗaukaka. Ayar Alƙur'ani ta ce mana ana samun ta ne wajen Allah maɗaukaki. Ta yaya? Ba ta yawan jama'a ba, ba ta magoya baya ba. Ina da mabiyana, saboda haka ina tabbatar da zan ci zaɓe. La,
man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Ya ake a samu ɗaukaka? Koma ga addu'a, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'uhu. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور إنه حري بكل ماكر من الحاقدين والظالمين والطواغيت أن يتأملوا هذا المعنى العظيم الذي جاءت به هذه الآية الكريمة ليتقوا مغبة مؤامراتهم الموجهة إلى عباد الله وأوليائه. كودنغ شيري kuna ganawa a ɓoye saboda ku cutar da bayin Allah subhanallah min almustad'afina wal fuqara wal masakin, ku cutar da maraunata, ku cutar da talakawa, ku cutar da masakai, walladina la haula lahum wala quwwa, waɗanda ba su da wani hanyar abinci, ba su da wata mafita face dogaro ga Allah madaukaki. fa ammal makru sayyi'u qawlan wa amalan فليس سبيلا إلى العزة ولو حقق القوة الطاغية الباغية في بعض الأحيان. kana iya cewa to ai muna ganin 'yan siyasa suna amfani da 'yan banga kuma su ci zaɓe. Na'am, kada ka yi farin ciki don makiyin Allah ya ci nasara. Inna Allah ta'ala la yumli lil zalimi, Allah yakan kyale azzalimi. Tunda ishara ta ayar Qur'ani da hadisin manzon Allah ba su ishe shi ba, nasihar bayin Allah ba su ishe shi ba, shi dai abin da ya sa a gaba shi kawai yake bukata, to sai Allah ya tura masa duniyar gaba ɗaya. Amma fa na ɗan wani lokaci, afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Ashe har ɗan adam zai amince ma kansa da shirin Allah madaukaki? Ka shirya mugunta har kuma ka yarda cewa wannan mugunta ba za ta dawo kanka ba. Allah ya ce babu mai irin wannan tunani face waɗanda suka yi hasara. A suratu Ibrahim Allah ya ce wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Duk irin yadda mutum ya kai ga shirya makirci da mugunta da zalunci, to wallahi shirinsa yana hannun Allah. Ko da shirin nasa ya kai a ce zai iya kau da dutse. Wani hadisi wanda yake cikin Abba'ifa, hadisin yana da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau baga jabalun ala jabalin, saboda alkawarin Allah matsaukaki, da wani dutse zai yi mugunta ga wani dutse. Kaga dai dutse ba dan adam ba, amma da a ce za a samu wani dutse ya yi mugunta ga wani dutse, to Allah ba zai bar abin sai an je lahira ba, la dukkatil baqi minha, da sai an murkushe dutsen da ya yi mugunta din kafin ma ranar tashin kiyama, bare kuma dan adam. Don haka babu abin da mutum zai yi face sakamakonsa ya dawo kansa, illa anna nihayatahu ila al-bawari wa ila al-azabi shadid. وعد الله لا يخلف الله وعده, alkawari ne na Allah. Duk mutumin da ke shirya mugunta to tabbata al'amarinsa bai yin kyau. wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di barra massatuhum idza lahum makrun fi ayatina, sai an shirya ma dan adam ni'ima, kai ba kowa bane, babu mamaki a garin kuma ba a san da kai ba, lokaci ɗaya Allah ya buɗa maka ka samu jari, ko kuwa Allah ya ɗaukaka ka har duniya ta san ka, ana nuna ka da yatsa a ce wane kenan. To yanzu da duniya ta san da shi, Allah ya ce sai ya manta fa da can ba kowa bane, yanzu kuma ya dawo wai shi ke shirya mugunta. Sai Allah ya ce kul ka gaya masa Allahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Allah ya fi saurin mai da makirci ga mai yinsa, kuma manzanninmu suna rubuta abinda suke aikatawa, abinda suke shiryawa na mugunta. Inna hasarhatun yajibu an tadwiya fi udhuni kulli tagutin wa kulli amilin wa kha'inin. Innakum mahma makkartum wa kittum wa tajabbartum fa innakum ila zawalin wa ila inhiyar. Duk inda mugunta yake karshen sa shine lalacewa. Allah shi mana kariya. Magana tana da yawan gaske. Wajibi ne musulmi ya kiyaye shirya mugunta
domin mugunta ɗabi'a ce wadda ba ta barin mai yinta daga duniya kafin a je lahira. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta mana kurakurai da muka aikata. Allah shi ba mu ladan ibada da muke gabatarwa. Allah ya tabbatar da mu akan halayya na kirki, Allah ya kare mu daga miyagun ɗabi'u. Za mu dakata haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.